Assalamu alaikum masu sauraro. A yau muna ɗauke da sabuwar tatsuniya. Tatsuniya tsakanin jarumar yarinya da kuma wani dodo. A wani gari da ake kira garin Takura, mutane sun dogara da wani kogi mai ɗauke da ruwa mai magani da ake kira ruwan lafiya. Duk wanda ya sha wannan ruwan zai samu sauƙi daga cututtuka da dama. Amma wani dodo mai ban tsoro ya mamaye bakin kogin, yana hana mutane kusantowa. Akwai wata yarinya mai suna Dala wacce take matuƙar ƙaunar kakanta. Kakan nata ya daɗe yana fama da ciwo da ba a samu sauƙinsa ba, kuma duk wani magani suka gwada bai yi tasiri ba. Sai aka gaya mata cewa ruwan lafiya ne kaɗai zai iya warkar da shi. Amma kowa yana tsoron dodon da ke bakin kogin, ba wanda ya isa ya je. Dala, da zuciya cike da ƙauna da kishin kakan nata, ta yanke shawarar zuwa bakin kogi domin ɗibo magani. Duk da tsoron da dodon ke haddasawa, ta shirya ganyen magarya a cikin wani kwando, ta kuma yi wa kanta addu'o'i da aka koya mata. Da ta isa bakin kogin, ta zuba ganyen magaryan a saman ruwa, kuma ta soma rera waƙa mai natsuwa kamar yadda ta saba ji daga kakanta. Dodon ya fito yana kallonta da mamaki, amma bai iya kusantowa ba saboda warin ganyen magaryan da rera waƙar da ta sa da ta tsayar da shi. Dala ta yi sauri ta ɗebo ruwa a ƙwaryarta, kuma ta juya da sauri ta koma gida don kai wa kakanta. Da ta isa gida ta ba kakanta ruwan, kuma a hankali ya sha. Da daddare sai kakan nata ya fara jin sauƙin jiki, ya kuma yi murmushi tare da gode wa jarumtar jikar tasa. Mutanen gari suka ji labarin jarumtar Dala, kuma ta zama gwarzuwa a gari. Wasu ta nuna cewa soyayya da jarumtaka na iya cin nasara a kowane irin tsoro. Bayan kakan Dala ya sha ruwan magani kuma ya fara samun sauƙi, mutanen gari suka ji labarin jarumtar yarinya da ta yi nasarar ɗibo ruwan lafiya duk da barazanar dodon. Sun yi mamakin yadda ta yi amfani da hikima da ƙaunar kakanta don samun nasara. Kuma hakan ya sa suka yi tunanin yadda za su samu ƙarin kariya daga dodon, domin kowa ya iya zuwa bakin kogin. A cikin makonni masu zuwa, kakan Dala ya ci gaba da samun sauƙi sosai, har ya koma iya tafiya da yin ayyuka kamar da. Yana cike da farin ciki da alfahari da jarumtar jikarsa, kuma ya fara koyar da ita wasu sirrikan magunguna da hikimomi da ya koya tun yana matashi. Dala ta kasance mai son koyo, tana ɗaukar darasin kakanta da muhimmanci. Amma dodon da ke bakin kogi bai jure ganin yadda mutane ke ta murna ba. Sai ya ƙudiri aniyar dawowa gari da daddare domin ya tsoratar da mutane, ya kuma tabbatar da cewa babu wanda zai sake zuwa bakin kogi. Da dare ya fito yana tsoratar da jama'a, amma Dala ta ji hayaniya, ta farka daga bacci da sauri ta kira kakanta. Suka rera wata tsohuwar waƙa da ke da ƙarfin karya sihiri. Dodon ya tsaya cak yana kallon su da tsoro. Waƙarsu ta yi tasiri sosai a kansa, har ya fara jin rauni. Mutanen gari suka fito suka haɗa ƙarfi da Dala da kakanta suka rera waƙa tare. A ƙarshe dodon ya kasa jure ƙarfin wannan waƙa mai ratsa jiki, sai ya janye daga bakin kogin ya kuma gudu cikin jeji ba tare da dawowa ba. Daga wannan ranar mutanen Takura suka sami ‘yanci daga tsoron dodo.
sun ci gaba da amfani da ruwan lafiya domin samun sauƙi da warkarwa. Kuma Dalar da kakanta suka zama manyan jarumai a gari. Duk lokacin da wani ya tuna da wannan labarin, za a tuna da ƙarfin soyayya da jarumtakar da kuma hikima kakanni da suka haɗa mutanen gari wajen cin nasara kan kowane irin tsoro. Bayan dodon ya gudu daga bakin kogi kuma mutanen Takurawa suka sami ‘yanci, sun ci gaba da gudanar da rayuwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Duk da haka, Dala ta lura cewa mutane suna dogaro kacokan da ruwan lafiya don warkarwa ba tare da yin wani tunani na kariya ba. Kakan Dala, wanda yanzu ya samu lafiya sosai, ya yi mata nasiha cewa ko da an samu nasara akan wannan babban ƙalubalen, ya kamata a ci gaba da zama cikin shiri don duk wani abu ka iya faruwa a gaba. Dala ta fara koyar da sauran yara a cikin gari yadda za su yi amfani da magungunan gargajiya da dabaru don kare kansu daga kowane irin tsoro. Ta kuma koya musu waƙoƙin da suka yi amfani da su wajen korar dodon, domin sun san cewa al'adu da hikimominsu ne mafi girma ƙarfi da ke kare su. Sai dai a cikin wata rana mai duhu, wani dattijo daga wani ƙauye mai nisa ya zo garin Takurawa da wata gagaruwar matsala. Ya ce wani sabon dodo ya fara bayyana a ƙauyensu, mai kama da na garin Takurawa, amma ya fi ƙarfi kuma ya fi dabara. Ya roƙi Dala da kakanta su zo su taimaka musu da hikimar da suka yi amfani da ita. Dala da zuciya ta cika da tausayawa da zarumtaka, ta yanke shawarar tashi tare da kakanta zuwa wannan ƙauye don taimaka musu. Tare da wani rukunin mutanen gari masu zarumtaka, suka shirya tafiya da ganyayyaki, magunguna da waƙoƙinsu na gargajiya don fuskantar sabon ƙalubale. Wannan tafiya ta zama sabuwar tafiya ce ga Dala, inda ta ƙara gano sabbin sirrika da hikimomi na magunguna, tare da ganin yadda soyayya da haɗin kai za su saka taimaka musu wajen cin nasara akan duk wani abu da ke neman kawo tsoro da rikici a garuruwansu. Dala da kakanta tare da mutanen gari sun isa ƙauyen da dattijon ya fito, wanda ake kira Kogon Zaki. Sun tarar da mutanen ƙauyen suna cikin tsananin fargaba da ruɗani saboda dodon da ke hana su sakat. Dala ta lura cewa wannan dodon ba irin wanda suka fuskanta ba ne, yana da hikima da iya ƙirƙirar makirci don tsoratar da mutane har ya sa su kasa haɗa kai. Dala ta zauna tare da kakanta da dattawan ƙauyen don tattauna yadda za su magance wannan sabon barazana. Kakan Dala ya tuna da wata tsohuwar labari da aka taɓa gaya masa game da irin wannan dodon, wanda ya shafe shekaru yana fuskantar tsarkakan waƙoƙi da addu'o'i daga kakanninsu. Sai suka yanke shawarar haɗa ƙarfin waƙar da ta Dala ta koya a Takurawa da wata tsohuwar waƙa ta ƙauyen Kogon Zaki. Da dare ya yi, dodon ya zo don tsoratar da mutane kamar yadda ya saba. Amma a wannan karon, Dala da kakanta da dattawan ƙauye suka tsaya tare suka fara rera waƙar da aka haɗa. Waƙoƙin sun yi sauti mai ƙarfi da ratsa jiki, har sai da dodon ya fara girgiza, yana jin ƙarfi yana raguwa a jikinsa. Duk da haka, ya yi ƙoƙari ya kira iska da iska mai tsananin zafi don tsoratar da su. Amma mutanen ƙauyen da suka ga yadda Dala ta tsaya da ƙarfi, suka fahimci cewa haɗin kansu ne kawai zai ba su nasara. Suka fara rera waƙar tare da ƙarfi. Dodon ya kasa jure wannan ƙarfi da sauti haɗe da kan mutane. A ƙarshe ya fashe da hayaƙi mai kauri kuma ya ɓace daga gare su, tare da barin kogon da ya riƙe a matsayin mafaka.
Bayan wannan nasarar ƙauyen Kogon Zaki ya koma zaman lafiya. Dala ta zama gwarzuwa a tsakanin duka garuruwan da suka ji labarinta. Mutane suka fara tunanin cewa idan ana haɗin kai babu wani abu da zai hana su cin nasara a kowane irin tsoro ko ƙalubale. Kakan Dala ya yi murmushi tare da alfahari yana kallon yadda jikarsa ta zama jagora mai kyau.